domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna It's Crispy the drama guy. Nice mana. Nice. Kaskare da mun wayo mana. Ina kai ne. Kai! Dukkan ɗaya ne. Ba sai. Wace mun namiji kai ya bakin ka. Wallahi. Kai tabba kare kai ido da fa abu da yake. Kai ni ma ido na abu ɗaya yake. Kaka min ido. Tsoron ka zan ji. Ala mutum kai. Ya Allah ba Allah kai hakuri wallahi da wasa ne ko ga ma yaran. Na san na ga yaran ni Allah kai hakuri. Kai hakuri da Allah. Kai ka sani kuwa. Kai hakuri. Dan Allah kai hakuri. Ai, kai hakuri. Ai Ku ga mu. na san na ga yaran Allah kai hakuri. Kai hakuri. Kai Allah kai hakuri. Ba kira ba. Kun ga tuba Allah ya isa. Ai. What? Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Bagau